ya taimake wannan shiru ce. Allah yau akwai gulafa da ke gaya ma gayuna. Abin da zai ɓata ma rai jiya na je gidan innata ba da bosis kawai wai barawo ya sace wallahi gidan barawo ina ga ma da wai wani ba ana cewa mun barawo muna tsallaka ana cewa mun tsallaka gidaje muna kwashe musulmi to duk ranar da muka sake muka karanta da barawo a cikin bodan nan ko ya zo wuce ko kuma muka za ka yi na rike da sarkin da ya san bai bako yadda sai ba in ba mun bai kisa mafi muni ba in ba mun bai kisa mafi muni wannan ne leman na bakin titi da yake cewa mu ne muke zuwa muke kaza muke yake cewa mu muke sata idan muke sata in muka kashe barawa sai mu je mu jawo ta ka jira ga abin da yake cewa ba mun fa mu ake gani dan shaye-shaye masu zaman banza what Niyo ga daga kata ne ta ce ne sira kasuwa wata kasuwa kasuwa can mana kasuwa can cikin gari kasuwa dama ne wani sata da duniya an da jara kan kwani wani sata mu ana tsallaka gidan mata ana kwashe da ana tarin mu ta kwashewa ina ne gidan naku nan ne gidan mu nan ai sama akwai gida ne alamun ta alamun ba kai ne barayin ku ne barayin awakin kenan ba haka ba ya laika kasa mun bambanta ka nuna mana sama ka ce akwai gida aike na haka da ka dace dan ana ka dawo da daya zaka je alawa ka ko mun rabon nan kai kuma tashi ka je ka bishi ka gano amma ga takalma na ka rike ka san ba zan gudu ko to rike ba zan gudu zan karba na dawo